Labarin Babawo da wani mabaraci. A wani lokaci da ya wuce, an yi wani mai suna Babawo. Babawo ya kasance baya da hali kamar na sauran mutane, amma duk da haka yana ƙoƙarin neman halaliyarsa domin ya ciyar da iyalansa. Babawo ya kasance a duk safiyar Allah yana tashi ya tafi jeji domin ya yi itace, ya kai kasuwa ya saida. Da wannan sana'a Babawo yake ciyar da iyalansa sannan ya yi hidimar yau da kullum. Wata rana Babawo ya dawo daga kasuwa. Akan hanyarsa ya haɗu da wani mabaraci. Wannan mabaraci ya ce da Babawo, "Don Allah malam, ka taimaka mini da wani abu domin in samu in ci abinci. Har yanzu ban ci komai ba." Babawo bai ji daɗin halin da ya ga wannan mabaraci ba, domin ya san irin ciwon da ke tattare da haka. Babawo ya zaro wani abu daga cikin kuɗin da ya sai da itacen da ya yi. Mabaraci ya ce da shi, Yawwa gani na zo, ina alkawarin da kai ma. A'a, saurin me kake? Na yi ma alkawari, amma sai ka taya ni faskara waɗannan itatuwan, sannan na baka abin da na yi ma alkawari. mabaraci bai ji daɗin abin da Babawo ya ce da shi ba. Ya ɗauka abin da ya mai alkawari zai ba shi, ba tare da ya yi wani abu ba. Wannan mabaraci ya amince zai yi, ya ɗauki gatari ya fara sarawa, amma ya kasa faskara ko da ice ɗaya ne. Ya ƙara gwadawa amma ya kasa. Ya kalli Babawo ya ce ba zai iya ba, amma Babawo ya ce ya yi haƙuri ya kuma jarabawa zai iya. Ya ci gaba da sara amma ya kasa. Ana nan dai har wannan mabaraci ya samu ya faskara guda ɗaya. Ya yi mamaki ta yadda ya iya faskara shi. Ya ƙara dagewa har ya faskara wannan itace, sannan ya ce da Babawo, Yawwa gashi nan na faskara su duka. Yanzu sai ka bani abin da ka yi min alkawari. Dama kyautai ita ce na koya maka yadda za ka yi faskare. Bayan ka yi sai ka kai kasuwa ka saida. Kaga ba sai ka ƙara roƙon mutane sannan ka samu abin da za ka ci ba. Yanzu kana nufin idan na je kasuwa na kai waɗannan itacen zan samu kuɗi kenan? Masha Allah, yanzu kaka zan iya rayuwa ta yadda nake so. Na gode Allah ya saka. Ba komai ɗan uwa, ayi wa kai ne. darasin wannan labari, kada mu zama masu mutuwar zuciya. Kowa zai iya canza rayuwarsa ta hanyar jajircewa.